shugaba wanda yan wuta duke kira da Abdul Jabbar su ga shedanu na kiran shi Abdul Qahhar na ji a cikin sarari sunan shi Abdul Qadir tsuntsaye na kiran shi Abdul Ghaffar Mustafa cikin zabura suna annabi shine faru duwatsu suna annabi Abdul Khaliq wanda namun daji suke kira Abdul Razak daga jin wannan kun sani irin shi ba ai ba annabawa ba suna kiran shi Abdul Wahhab na ji injila na kiran ba aiki na fada su ko sauran littafan suna kiran shi da haƙi duba an taura masu sunan shugaba a wajen al'arshi sunan shi Abdul Hamid a cikin malakai ko sunan shi Abdul Majid a cikin injila bani kalidu majid yau da yayu hana mu'min na da rabba wanda kifaye ke kiran shi Abdul Qudus su ga hawa suna kiran shi Abdul Giyas wanda Allah ya dike ashe kira shi Qur'us ba ayo wani da har da za ya san annabu ba ya ji dabbobi na kiran shi Abdul Mu'min a cikin koki ma sunan shi Abdul Muhaimin garkuwar Jibril